cikin wannan dabban Allah ya ba rabe baban ibola na bangaren kudu rabe ne ta sama akwai da iyayen dan karabe la ilaha illallah shagore da suru na bangaren kurma da shagore ne ka daga hannun ka sama shagore ne la ilaha illallah a canza tuta rabe da dabban ne hadari dabban ko an gisa abin samu da a wani gando ɗanin shida da 57 aka wani gando a kanin rawa a wani nuna yaro mai lokaci na bai shagon wani ɗan suru wanda kowa ya fitas a gando la ilaha illallah wannan gando an taɓa yin shi a nan gudan to jama'a to ku ba da gurma da suka can suna ta Allah suna cewa kowa Allah zai ba rubin kaya targaɗo shi ke bada su a yi amma duk wanda zai ware wani ga dambana suna zarkiyar zane shagoyi na ɗan suru ɓangaren gurma ɗa shagoyi da katon dambe Kano na sarauta kai da su fara shaga abu shakwara ya fi ɗauke shagon wani ga kan kardina kada ya ba abin da gona ko ya ta ƙare ba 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 bola duk ya ce yana kyauta da fitar za ka ɗauki motar da yana kyauta da gano mota ta ka ce ya ne bari mu gani da gaban nan ko za mu gani ya ne idan duk da gaskiya wani ko ƙarya yake haka yake cikin dabba ake to wani ya ce kada abin kowa to an ci gaba da dambe an ci gaba da dambe la ilaha illallah shago da su la ba da gona da ba su so da ba su da sabkan kasa da kiwon ka da kare ka tantan kasa la ilaha illallah rabbi ya kai sabkan da ba su so kasa cikin da ba ke wallahi cikin da ba ke garaburi basuri da ba ke basuri la ilaha illallah